Ina samari da suke jefa kansu suke jawo wa kansu wato sha'awa da kankin kansu su biya wa kankin kansu bukata, wato su ringa wasa da gabansu da dai sauransu, abin da zai sanya su su ɗauke wa kansu sha'awa. To ku sani hakan zai haifar muku da babbar illar da ba ku sani ba. Ku saurara ku je kamar yadda Hajiya za ta yi bayani a dangane da wato yanda za ka bi wajen kawar da kanka daga aikata irin wannan mummunar ɗabi'a da ma zinace-zinace da dai sauransu. Za ta gaya muku hanyar da za ku bi wajen magance wannan matsala. Ku kalli wannan bidiyo daga farkon sa har ƙarshen sa domin ku ji abin da take bayani a kai. Wa abu ne da in ka sa kanka za ka iya bari, in ka kasa bari da kanka za ka iya zuwa therapy. Maganar gaskiya. Sannan yadda za ka iya barin porn addiction is ka cire ma ranka duk wani abu, ka cire duk wani abu da ke sa ka shiga wannan hali. In ma data ce ka raba kanka da ita, duk wasu hotuna da kake da su ka raba kanka da su, in abokai gare ka ko gare ki raba kanki da su. Duk wani trigger abin da kasancewa zai yi leading to wannan kallon porn din ka raba kanka da shi. A wannan ina na yi magana da mutane da yawa last time, wallahi ba za ku so ku san irin mutanen da suka reaching out to me, mata da maza masu ɗimbin yawa. Abin ya tada mana hankali, wallahi tallahi abin yana da ban tsoro. Sannan most times za ku ga sai ku je Google, in kuka je Google wallahi za su yi leading ɗinku astray ne, saboda za su gaya muku cewa wannan abu ma yana da medical benefit, yana da wannan zai kara maka, wannan zai kara maka, wancan zai kara maka wannan. To wallahi mu bude kunnuwanmu, mu bude idanuwanmu, mu saurara. Wallahi tallahi abin nan it's not good. Wallahi ba shi da kyau, maka long time effect din ba shi da amfani. Mutane da yawa da ne magana da su abin yana da ban tsoro, saboda duk wanda ya reaching out to me sai na tambaye shi ka fara experiencing side effect. To in gaya muku 99% of wanda suka reaching out to me suna experiencing side effect din shi na masturbation kenan. Sannan da yawan su sun fara ne saboda kallon porn. Da yawan su zamu iya cewa mu over 60% din su, ko kuma a ce ma 70% sun fara ne as a result of kallon porn da suke yi. Wasu su kuma sun ce ba ma su san, wasu su abokan su ne suka gwada musu, most especially na maza din nan sun fara girma, they don't know what they are experiencing ba su san me jikinsu, changes ɗin da jikinsu ke wannan ba. Shi yasa kwanaki ne bidiyo na ce maza su ringa tallafa ma 'yan uwansu maza da bayani akan canji da ke faruwa a cikin jikinsu, saboda wani lokacin za su tashi rana ɗaya su ga jikinsu ya canza, abubuwa da yawa na faruwa da su, ba su san me ke faruwa da su ba. Abokansu ne kaɗai za su ba su shawara, abokan suka ce musu ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, shikenan sun tsinduma ba su sani ba. Da yawansu za su ce maka sun fara daga 14, shekara 14, shekara 15, wasu har shekara 13, ba su san ma menene abin ba, sai da suka kai shekara 24, 25, 23, 28, wasu har 30 za su ce maka, wasu sun ci za su ce maka sun fara yi tun shekara 15, wanda zai ce maka shekara 17. Bai san menene ba, bai san illan masturbation din nan ba har sai da ya shiga ciki ya yi nisa. Ba su sani ba, su dai kawai sun tashi sun kansa a ciki. So abin da ya kamata a yi tun daga porn yake farawa. In ma data gare ka mai yawa, ka bar saka mai yawa. Duk wasu hotuna da kake da su a wayanka da za su iya tada maka sha'awa, a cire su daga waya. Duk wani aboki da kake da shi ko kike da shi da yake leading ɗinka, yake encouraging ɗinka, in ma saurayi ne, in ma budurwa ne, a rabu da su. Rayuwarka da lahiyar jikinka. Wallahi abin nan akwai wani da ya gaya mani, ya ce wallahi abin nan hakansa yake sawa. Lalata jikin ɗan adam yake yi ba kaɗan ba. In kai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba za ka ga effect ɗin ba, but addiction ɗin ake tsoro. Wasu za su ce yana hana su yin zina. To ni gaskiya, maganar gaskiya shine ba wai an ce ka je kai zina ba shi wannan abin da zai hana ka zina. In ka zo ka fara shi kuma kana iya zuwa ka zama very addicted to it. At the end of the day zuwa affecting rayuwarka. An ce ni a wani da ne magana da shi ma yace hakokola take aiki affecting depending on, ba wai an ce wannan is dole bane, but kowane jikin mutum daban-daban ne. Kai baka san wani side effect zai faru da kai ba, but rampant side effect da nayi magana da mutane, wanda tsantsan mutane ma, ba wai research da naje nayi ba wai karance da naje nayi ba, wannan tsantsan wa'anda ne magana da su
zan karanto muku side effect inda suka gaya mana suka ce sun yi experience wannan mutane ne da suka yi shi 6 years, wasu za su ce maka ma 4 years, wasu za su ce maka 2 years, kowa da irin jikin shi. Wani jikin shi zai iya withholding shekaru, wani kuma jikin shi bai iya wannan haƙurin, karancin wannan gare shi, ƙarfi gare shi. Most side effect din shine lack of strength, gajiya, babu ƙarfi, rashin ƙarfi, kullum a gajiya kake, exhaustion kenan, sannan bacewan ido, sannan samun issues sexual issues, duka wannan related sexual issues din nan sai sun zo za su yi aure su fara panicking, su zo su ce babu wannan, suna jin wannan, sannan yawan mantuwa, sannan zubewan gashi, wannan mata ma sun fi lura da shi, gashin su ta zubewa. Sannan akwai joint pain, akwai serious ciwon kai sosai, kuma an ce yana lalata veins ɗin jikinka, yana sakarkatar da su. Sannan sai kuma rashin incontinence, rashin rike fitsari ya ta zuba, da ciwon baya, da laziness, da kuma general body pain. Zaka ji jikinka kullum yaumin yana ciwo. Wasu ko office ba su iya zuwa, haka za su shiriritar da aiki, su rasa me ke kawo musu wannan matsalar. To wallahi duk wannan yana kawowa. Wasu ba su lura, wasu ba su san shi bane, wasu ba su taba connecting din shi ba. Menene way forward? Way forward shine kallon porn. Na biyu shine a bar aje hotuna a cikin waya, a bar kallon porn. Duk wani site da ka sani ka dakile shi, a cire shi. Sannan a ringa azumi, a yawaita azumi. Sannan a canza diet, a ringa exercise, a ringa fita ana gudu, ko a ringa walk, ko a ringa wane ne, a ringa cin abinci mai lahiya mai kyau. Sannan kuma anything that triggers it, duk wani abu da yake taro maka sha'awa, da yake sa ka tuna da porn din nan. Wasu za su ce su kadai suke zama, ka samu wani ya ringa zama da kai, wanda suke zama kasan waje kenan. Idan ba za ka samu wani ba, ka samu measures that you put in place da za su hana ka yin wannan abun. Magana gaskiya, if you're serious about it kenan, in kana son rayuwarka, a je therapy for those that can't wannan, wanda suke zama kasan waje. Ga therapy ne, even though it's very expensive, but it's worth it, because daga karshe sai ka zo kayi aure, ko kin zo kun yi aure, a ringa wai a samu matsala. Sai kuma get married, a yi aure if possible. In za ka iya ka yi aure, mafi a'ala shine kam a yi aure. Sai a yi ta addu'a, a ringa si azkar, a ringa si istighfari. Sannan kuma stop listening to wannan ba ma gane me na rubuta ba. To duk dai wani trigger da zai triggering ɗinka ka fara kallon porn, ko kuma wani abu da ka san yana triggering ɗinka. Wani ya ce mola akwai su abinci cina da idan ya ci suke sa shi. Na ce to tunda ka sani, ka cire abinci cinan nan daga wannan ɗinka, daga lissahinka, a cire su gaba ɗaya. So dole sai mun lura menene triggers ɗinmu, menene yake triggering ɗinmu, har mu zo mu hara wannan abu. Wallahi abu ne da ke kawo mana bala'i, yana kawo mana gurɓatarwa aure, yana kawo mana gurɓacewa al'umma, yana kawo mana abubuwa iri-iri. Zaga business nan mutum na so ya amma bai da ƙarfin yi, ga abubuwa nan da yawa ana son a yi, amma zaka ga ba ma ka da strength din, baka da ƙarfin da zaka tashi ka je ka yi. Ido ya mutu, wa abubuwa da yawa da wasu ma ba mu riga muka san su ba. So shi yasa ko da wani ya ce maka halal ne, kai ka zauna kai tunani menene important to you. Rayuwar ka ce more important to you in the long term run, koko wannan how many seconds pleasure da zai zo ya maka. Da yawansu sun ce in suka yi suka gama, a lokacin seconds kaɗan zaka ji daɗi, amma at the end of the day wani feeling yake zuwa maka mara daɗi. Da Allah a kula. To kamar yadda kuka saurari abin da Hajiya take faɗa, babu shakka wannan wato abubuwa ne da suke faruwa ba so ɗaya ba so biyu ba, da za ka ji wato saurayi da kankin kansa yana batun cewa yana biya wa kansa sha'awa, wanda bai san hakan babban illa ce ba a tare da shi. Babu shakka ko da wani ne ya baka shawara ka ringa bawa kanka wato abin da zai sanya ka ringa ɗaukewa kanka sha'awa da kankin kanka, to ka sani cewa bayan Allah ya haramta haka, yana da babban illa a tattare da jikinka, zai haifar maka da babbar cutar da ba za ka taɓa tunani ba. Kamar yadda Hajiya ta yi bayani, dama dukkan wani abu da Allah ya tsara idan mutum bai bi shi a haka ba, to babu shakka ba zai wanye lafiya ba. Aure shine babbar hanyar da ake so namiji ya bi domin ɗaukewa kansa sha'awa, amma wato ba wai ta hanyar da kankin kansa ya ringa yin wani abu da zai ɗaukewa kansa sha'awa ba. To masu sauraron mu, me za ku ce dai a dangane da wannan bidiyo yanda Hajiya ta yi bayani a dangane da samarin da suke jefa kansu akan irin wannan hanya?
da ma dai sauran waɗanda suke jefa kansu wato yin harkar zinace-zinace da 'yan mata, wanda haka ma babbar illa ce wanda take zama wa mutum tambari ko da wato a gaba ya aure ba zai iya denawa ba, domin mummunar ɗabi'a ce wadda idan ta kama zuciyar mutum zai wuya ya iya dena ta.